Shi yasa na zo a yi ta ƙare. Ina Zara take? Ban gane ina Zara take. Za ku ka gane Samir yanzu kuwa. Zara! Zara! Mai haka Aziza, da ni kike da magana fa ba da Zara ba. Leave her out of this. Allah ko? Ku tsaya ka gani. Kina ina ne munafuka azzalima ki fito? Ba ki da hankali ne wai? Na ga uwarki kuma na firgita a lokacin da na ganta saboda kamanninku ke da ita ya ɓaci. Kin fito da wajen aure? Yawwa barin da tsahare take min ya kai ni bango kuma har da kawai lokacin ake cin mun mutum kwarai kuwa. An samu mijin aure. Yawwa a yi kokari a haɗa sa ɗaki a rufe. To yanzu ke da ke wannan magana shi muda fa. Ha muda? Ai ya bai iyansa. A'a bai faɗa ba. Baba kai ne zaka je ka samu baban shi ka gaya mai a ɗaura mana aure. Shi kenan. Dakata. Yanzu ke hama kina mace mu kuma muna iyayen kuma za mu je mu same su. Gaskiya baba kai zaka je ka same shi ba kai ka ce abun da nake so kana so Kawai ba kawai. Muƙaddara haushin da nake yawan ji da kuma zafin da zuciyata take yawan yi akan sa so ne. A duk sanda baya kusa da ni hankali na yakan tashi. Duk sanda baya jin daɗi nakan kasa zaune balle tsaye. Duk na yarda so ne. To amma idan haka ne ai ɗahiru na so kenan ba Samir ba. Ɗahiru ɗan garuwa wanda bai iya wanka ba shi na so ba Samir ba da yake waye ɗan gata. Wannan shashashen ɗahiru wanda yake sauya harshensa zuwa fulatanci shi na so ba Samir ba ɗan boko mai ilimi. Idan kuma ta gaban farauta ya za ta yi, za ta biyo shi da gudu. Ko in ja da fara. Ni kuma na ga ka gudu sai in ƙara ƙaimi in sake biyo ka. Sai labari na biyu. Na gane inda Hausa ta ki ta zo. Labari na da Sara ya yi tsamari. Sha nake ina mata tarkon da zaki yake makura. Ashe ba haka ba ne. Tarkon kuran nake mata. Zan tafi, amma ki sani zan tafi da Samir. Domin ba ki sake ganin shi ba har abada. Domin ko mijina ne. Zan je in rayu da shi, in koya wa kaina san shi, kamar yadda shi ma zan cusa masa ƙaunata ta yadda zai manta da ki. Kin ga kenan? Kin rasa shi har abada. Daga ƙarshe, ina miki fatan zaki ci ribar girman kai. Sannan kuma ina yi miki fatan zama lafiya da nadama. Kin ga tafiyata. From the reigning director, Dan Hausa. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan dandali mai albarka, wato dandalin kaɗan daga kun dai gane kaɗan daga cikin shirin wata shida, zazzafan shirin nan wanda muke zagewa muke takarkarewa wajen kawo muku shi domin dai kawai nishadin ku har kullum. Kuma a kullum a koda yaushe daga gefe na babanmu Baba Hayatuddin Yakubu, wato shugaban gungun kamfanin na Alhayat International Goron Dutse, wanda kuma su ne koda yaushe ka kumanta suke daukar gabaran kawo muku wannan zazzafan shiri na wata shida domin dai jin daɗin ku. Wato ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da karanto